Hey, cool. Check. Kai mutanen America, yaushe a gari? Tsaya mana da Allah. Ya za ya ji ma Hausa? A'a, Banda abunka. daga wata shida a America har ya jena jin Hausa. Wata shidan iyo tam gashi nan dai. Kai ubanka. He's a banker? Me na gaya ma? He works in a bank? Yeah. You banker. Yeah, that's cool. You work in a bank. That's nice. Interesting, man. I love this nigga, man. I love this nigga, man. He's a banker. Yeah. He has a lot of money, right? Yeah. You got a lot of money, right? Cash money. Young money. Billionaire, yeah? Me na gaya ma? Marsan tidin wace S class 2018 a waje na ga yara sun soki glass gaba daya Kai ba Allah. Mu taro ce ba. to da wasa nake Where April Fool? I love that shit. That's crazy. Kai kwana biyu fa saboda Allah kwana biyu turanci har kurancin ake mu saboda Allah amma kai karar